Jama'a barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu yau ma za mu dubi wannan compound ne kamar yadda kuke gani. Za mu fara ƙirgan mu ina ne ya fi tsayi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yau carbon namu ɗin ya kai 7 a tsaye. Idan muka ɗauki haka kuma za mu ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 har yanzu dai 7 ɗin ne. Idan kuma muka ɗauke shi yaya, yanzu ya ya rage sai mu ce to 1, 2, 3, 4, 5. To yanzu dai duk yanda dai muka ƙirga dai haka ɗin a tsaye shi ne mafi tsayi, kun gane ko? To yanzu sai mu ce to ina ne kuma ya fi kusa da rassanmu, saboda yanzu rassan ku lura muna da rassa wurin 3 ne, 1, 2, 3, mun gane ko? Dukansu kuma methyl group, yawwa. To yanzu ya za mu fara ƙirgan namu? Sai mu fara ƙirga daga inda ya fi kusa. Muka ɗauki ƙirganmu daga nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kun ga mun samu rassa ɗin reshenmu a carbon na biyu har guda 2 ko? In kuma mun faro daga nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mun fara samun reshe ne a carbon na nawa? Na 4. To ina kenan ya fi kusa? Kun ga ta nan ya fi, mun gane ko? Mu ɗauka mai haka shi ne daidai. To yanzu carbon 7 a alkene tunda dukansu sun rabu ne da kara guda, wato alkene kenan ko single bond. To me ake kiran shi? Ana kiran shi me? Heptane. Heptane haka, heptane. To mun hitar da parent chain kenan, parent name. To yanzu sai substituent ɗinmu ko kuma branches ɗinmu. To yanzu ya za mu yi? Muna da branch 2 a carbon na 2 ko? Muna da methyl group guda 2 a carbon na 2, sannan kuma muna da shi a carbon na nawa? Na 4. To me za mu ce? Sai mu ce me? 2, 2, 2, 2. 2, 2 yana nufin wannan da wannan, 2, 2. Sannan kuma muna da the same irin wannan ɗin kuma a carbon number nawa? Number 4. Sai mu ce 2, 2, 4. 2, 2, 4. Sai mu ce me? Sai mu sa dash tunda za mu rubuta data yanzu. Sai mu ce trimethyl heptane. Tri means nawa? 3. Wato muna da methyl group guda 3, guda a carbon number 2 sama kenan, guda a carbon number 2 ƙasa kenan, kun ga sai yasa ya zama 2, 2 sama da ƙasa ko? Sannan guda a carbon number nawa? 4. Mun fahimta ko? Tri su 3 ne, methyl group ne kuma me? A organic compound na heptane mai carbon 7. 2, 2, 4 trimethyl heptane. 2, 2, 4 trimethyl heptane. Wannan shi ne sunan wanga compound ɗin. Mun fahimta ko? A ci gaba da bibiyan mu, akwai tambaya a ajiye mana a comment section. A darasi na gaba za mu ci gaba da yanda muka tsaya. Na gode.